A cikin wani sabon rahoto wanda kafar watsa labarai ta Al Jazeera Arabic ta wallafa, ya nuna shakku tare da tashin hankali akan ci gaba da hare-haren kasar Isra'ila, wanda hakan ke jawo ayar tambaya akan shirin tsagaita wuta da shugaban kasar Amurka Donald Trump ya gabatar, wanda zuwa yanzu aka tabbatar cewa kungiyar Hamas ta amince da kudirin yayin da ake tattaunawa domin kafa sharuɗa kafin amincewa da ragowar kudirin. Sai dai har zuwa yanzu hare-haren kasar Isra'ila ya ƙi dakata har a wannan ranar da ake bikin cika shekara biyu da kawo harin farko na kasar nan kungiyar Hamas zuwa cikin kasar Isra'ila. Har zuwa yanzu hari bai dakata ba. An bayyana cewa halin mutuwa ya mamaye yankin zirin Gaza, yayin da duk cikin mutum 33 mutum ɗaya ya rasa ransa. Ta kashe akalla mutum 67,000, wanda hakan yake nuna cewa akalla duk cikin mutum 33 mutum ɗaya ya rasa ransa, wanda hakan ya nuna akalla kashi 3 cikin al'ummar da ke rayuwa a zirin Gaza kafin kawo farmakin. A cikin hare-haren na tsawon shekara biyu, an tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ta hallaka yara 20,000, akalla abin da yake nufin cewa duk cikin awa ɗaya yaro ɗaya yana mutuwa, a cikin awanni 24 yara mutum 24 a hukumance. Hukumomin lafiya a yankin Falastinu sun bayyana cewa waɗansu ma waɗanda suka mutu ba a iya kirgawa da su a cikin lissafin gawarwaki, kasancewar sun makale a cikin baraguzan gine-gine sakamakon hare-haren da kasar Isra'ila take kaddamarwa a kan manya-manyan gidajen da ke yankin. Rahoton ya bayyana cewa ba mutuwa kaɗai ke damun Gaza ba, ciki har da mummunan rauni na nakasa, inda aka bayyana cewa akalla mutum 169 sun nakasa, sun samu raunin da ba za su taɓa warkewa daga shi ba har ƙarshen rayuwarsu. Asibitoci da yawa sun zama kangwaye yayin da hare-haren ƙasar Isra'ila ya rushe su. Ƙididdigar UNICEF ta bayyana cewa yara akalla 3,000 zuwa 4,000 sun rasa sassan jikinsu, wani yaron hannu yayin da wani yaron ya rasa kafa. Asibitocin da suka rage suna aiki a zirin Gaza sun kasance cikin duhu, babu wadatar magunguna tare da barazanar karancin likitoci. A cikin shekaru biyu kacal an tabbatar da cewa asibitoci guda 125 an lalata su, wasu guda 34 bama-bamai sun shafe su, yayin da aka tabbatar cewa akalla ma'aikatan lafiya mutum 1,722 sun rasa ransu, yayin da wannan lissafi kasance da ana masu kula da majinyata da kuma masu ba da taimakon gaggawa. An bayyana wani yawan adadi na jama'a daga likitoci wanda kasar Isra'ila ta tsare, wanda aka bayyana wasu daga ciki 28 wanda suka kasance sanannun manyan likitocin tiyata wanda kasar Isra'ila ta kame su tun a farkon barkewa harin. Wasu rahotanni sun tabbatar da cewa likitoci da dama sun mutu sakamakon azabtarwa a hannun sojojin kasar Isra'ila, kuma har yanzu wasu daga ciki har yanzu ba a manta jikunansu zuwa ga iyalansu ba. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin lafiya na WHO sun bayyana cewa tun farkon watan Oktoba 7 bayan fara kaddamar da harin kasar Isra'ila a yankunan Gaza, an tabbatar da rahoto cewa akalla sau 790 aka yi hare-hare akan motocin jinya, asibitoci da kuma ma'aikatan lafiya a lokacin gudanar da ayyukansu. Dokar Geneva Article 18-22 ta bayyana cewa kai hari da gangan ko da sane akan asibitoci da gurin fararen hula ya kasance laifin yaƙi ne. Sai har zuwa wannan lokaci har-hare da kasar Isra'ila ba su dakata akan ƙananan yara da kuma asibitoci ba, yayin da asibitoci ke ci gaba da ƙonewa, ƙananan yara ke ci gaba da mutuwa har zuwa yanzu, shekaru biyu cif da cikin al'amarin, amma har zuwa yanzu har-haren kasar Isra'ila ba tsagaita a cikin yankunan fararen hula da ke yankin nazirin Gaza ba.